babu ranar da zamu haɗu da shi bai labarta min cewa ya ga Aminu a wajen mata ba. Kullum bibiyar rayuwa Aminu yake saboda kawai ya ga aibinsa ya faɗa min. Hakan yasa ne blocking ɗinsa a Facebook, WhatsApp da ma kira. Shi kaɗai ne mutumin da bana jituwa da shi a cikin familinmu saboda sukar Aminu da yake. A duk lokacin da ya faɗa min cewar Aminu yana neman mata nakan ƙaryata kuma na hana zuciyata aminta da haka, saboda kan na saka wa kaina ruɗani har wani shakku ya shiga a zaman aurena da mijina. Na sha jin Aminu yana waya da mata ko kuma ya dinga chat da su, amma ina ƙoƙarin ganin cewa ban zarge shi ba. Sai na ɗora abin akan ruwan dare da zamanin nan da wasu mazan aure suke chat da mata a waje, duk kuwa da irin daɗewar da yake yi a wajen. Sai dai kama shi da kondom da jin zai yi tafiya wani garin da wata mace ya fi komai karya min gwiwa. Ga kuma fyaɗen da aka yi wa Namra a yanzu. Na san akwai ƙaddara wacce ke gifta a bawa, amma ina jin a jikina watakila da Aminu bai yi da 'yar wasu ba, da shi ma yanzu ba a yi wa 'yarsa ba. Domin ni dai na san ko zinar ido ban taɓa aikatawa ba, amma yau an yi wa 'yata. Tashi ne zaune na share hawayen idona, ina jin ba Baba Sadi ba, ko Aminu ne ya keta wa Namra haddi yau ba zan kyale shi ba. Riga Abdallah da ke jikina na aje na miƙe tsaye, na ɗauki jakata da wayata da ke ƙasa, na nufi ƙofar fita. Kamin na kai hannu na buɗe sai Abdallah ya turo ƙofar ya shigo, tsayawa yana kallo na. Ina za ki je? Gida. Ina Namra? Za ki iya tafiya, idan an gama zan kawo ta. Tsayawa ne a gurin kamar an dasa ni, sai nake jin kamar ba zan iya tafiya na bar masa 'yata ba. Ki yarda da ni, tana gurin blood test ma yanzu. Na gode. Na faɗa sannan na ratsa ta gefensa zan wuce. Ke kanki rayuwarki tana cikin hatsari Halima. Abin da zai fi miki kwanciyar hankali kawai ki rabu da wannan mutumin. Gashi yanzu dan uwansa ya maida miki da Namra babban mace. Wani banzan kallo na watsa masa. Kana tunanin akwai hikima a abin da kake faɗa min yanzu? Kana ji a ranka ya dace kai min wannan maganar a yanzu? Na kashe aure na fito na bar yara na a can? Shine kwanciyar hankalin da kake faɗa min? Ko kuma na zuba masa magani ya mutu, shine zan nisanta da shi? Kullum burinka ka faɗa min wata bakar magana akan Aminu. Kana tunanin daɗi nake ji? Ko kuma kana tunanin hakan zai sa na soka ne? Hakan bai ƙara min komai ba sai tsanarka Abdallah. Ba yau ɗita nake wa tanadi ba, gobe na nake wa. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda ‘ya'yana da kuma gobe na. Cikin fushi na faɗa mishi hakan sannan na fice ba tare da ya sake ce min komai ba. Tun daga yanayin tafiyata zaka gane cewa ina cikin fushi. Wannan karan ba kuka na zuciya nake ba. Kuzari ne irin na neman haƙƙi ga wanda aka danne wa shi. Ina jin a raina zan iya ƙwatar wa ‘yata haƙƙinta, ko da hakan zai zama silar mutuwar aurena. Me na fef na tara na shiga, bai tsaya da ni ko ina ba sai ƙofar gida. 200 na ciro na bashi, ban ko tsaya karɓar canjin ba na shiga cikin gidan. 'Yan matan gidanmu ba sa nan kasancewar rana akwai makaranta. Wasu suna gurin aiki, na makaranta kuma ba a kai ga tasowa ba. Mamata kawai na tara a tsakar gidan inna kuma tana ɗakinta tana bacci. Tana ganin yanayi na ta san babu lafiya. Halimatu, kusa da ita na zauna, sai na ji wani irin nutsuwa da ƙauna ya shiga zuciyata irin na uwa da 'ya. Ban shiga da kuka ba, kuma ban shiga dan musu kuka ba. Amma ganin mahaifiyata sai yasa na ji kamar ni din ma ƙaramar yarinya ce a jikin uwarta. Take na fara hawaye. Lafiya? Lafiya? Me ya same ki? Halimatu, wannan tambaya ce ta fito da inna daga ɗakinta tana hamma. Lafiya dai? Wani irin abu na ji, ta ya zan faɗa musu cewar ƙanin mahaifin Namra ya lalata ta. Sai da na ji na samu nutsuwar ruhi da zuciya sannan na labarta musu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da suka dinga faɗa. Inna ta dafe kai, mama kuma ta dafe kirji idanta a waje tana ta maimaita hasbiyallahu. Wallahi mama ba zan kyale wannan maganar ba. Sai na kai shi kotu, sai an kwatar mata haƙinta. Na faɗa cikin kuka, sai mama ta nuna ni da yatsa. Kul, kar ki soma. Ki kai kotu? Ki tona a kanki asiri? So kike a yaɗa ki a rediyo da TV ke da yarki? A buga ku a jaridu? So kike idan yarki ta yi wayo ta dinga ganin laifinki? So kike yarki ta rasa mijin aure? Halima karki wannan kuskuren. Karki lalata rayuwar yarki da taki rayuwar. Inna ta karɓa mata. Lallai kam, duk yadda za a kwato mata haƙinta zai zubar mata da mutunci ne kawai. Wanda bai san an yi ba ma yanzu ya sani. Su ma waɗanda aka yi wa kin taɓa jin an yanke wani dogon hukunci? Balle wannan da zai iya tsayawa ya kwaci haƙƙinsa ya barki anan ke da yarki cikin mummunan rayuwa? Kuma ki jawo kanki da 'ya'yanki tsana a gurin dangin mahaifinsu? Sannan ki kashe aurenki? Domin akan wannan abin Aminu zai iya rabuwa da ki. Dama kuma igiya ɗaya ce ta rage tsakaninku. Mama ta gyaɗa kai. Ko ma bai sake ta ba ai mahaifiyarsa za ta sa ya sake ta, tunda dama can ba son ta take ba. Hawaye ne suke ta min zuba, irin zubar da ba zan iya misaltawa ba. Gaba ɗaya kaina ya kulle, duk wani kuzari na kwatar wa 'yata haƙinta da na shigo da shi sai na neme shi na rasa. Lankwasar da kaina ne ina kallon mama da abokiyar zamanta inna
Hawaye na min zuba na ce yanzu mutuwar aure na kike ji, ba abin da aka yi wa ‘yata ba. Inna ta dawo gefe na ta zauna ta jiyo da ni. Halimatu, duk wanda zai ce miki bai ji zafin abin da aka yi wa Namura ba to makiyinki ne. Sannan kuma duk wanda zai baki shawarar zama a gidan mijinki ki rike ‘ya'yanki haƙiƙa masoyinki ne. Halimatu, kannanki nawa a gidan nan, su ma neman rabuwa muke yi da su. Sai kuma ke yanzu ki ce za ki kashe aurenki ki dawo? Kuma kisan auren ma ya zama akan fyaɗen da aka yi wa ‘yarki? Ki tona wa kanki asiri? Irin wannan magana sasanta ta ake, sai a ɗauki mataki a gaba. Sirrinki ne wannan, ki riƙe abinki. Ko ‘yan uwanki kar ki bari su ji. Ki haƙa rami ki saka shi a ciki ki rufe. Ko a familin mijinki kar ki bari kowa ya ji. Ki yi haƙuri, kar ki ce za ki kai wannan magana a waje. Shi ma Abdallan da ya ji ki magana da shi. Ki roƙe shi ki ce kar ya faɗa kowa. Kin ji ko? Na gyaɗa mata kai ina share hawayena. Naji. Na sake maimaita ina gyaɗa mata kai, idona kuma suna ta yawo a tsakar gidan. Na gane, na faɗa cikin cizon leɓe. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Ni kaɗai nake jin abin da yake min yawo a zuciya. Aminu ya san da maganar? A'a, bai sani ba. Na amsa ina kamar ba ni ba. To a tsakaninku zaki wannan maganar. Kar ki nuna masa mun ji, kuma kar ki nuna masa kin kai ta asibiti. To, na faɗa ina miƙewa tsaye. Ina zaki je? Ina ta ce ai da kin zauna har zuwa jimawa tunda ya ce zai kawo miki ita. A'a, gara dai na je gida. Na faɗa ina tafiya. Mama ta miƙe tsaye ta biyo bayana tana faɗin ki riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji ko? Dan Allah kar ki fitar da maganar nan Halimatu. To mama, na amsa mata ba tare da na jiyo ba. Tafiya na fara yi a unguwar mu hawaye na sauko min ina saurin sa hannu na share. Har na isa babban titi na tarmi na pep wanda yake dauke da mutum biyu ni ce ta uku. Mai na pep din na tafiya ina hawaye har muka isa babban titi. Ni aka fara saukewa sai na fito na sa hannu na a jakata na dauki kuɗin shi na bashi. Sannan na tura kofar gidana zan shiga. Sai na ji ta a kulle, da alama mai gadin ya rufe daga ciki. Har sai da na buga sannan ya zo ya buɗe min na shiga yana min sannu da zuwa. Yadda na bar gidan haka na same shi, dama da zan fita ban rufe ba domin na fita ne cikin tashin hankali. Lokacin da na shigo falon sai na zauna akan kujera kamar wata bakuwa, na saka hannuna na dama a cikin na hagu na fashe da wani irin kuka. Zuciyata na ayyana min na sha wani abu kawai na mutu na huta. Hakika na ci kuka kuma kuka ya ci ni, domin a yau kadai ya san da zamana a duniya. Ina zaune a gurin ina aikin kukan har aka kira sallah azhar. Ido na ya kumbura sosai har bana iya gani da shi. Tun ina kukan a zaune a saman kujera har na faɗo ƙasa na kwanta a gurin ina ta mulmulawa. Sai buga hannayena nake a ƙasa. Sai da na ji tsayawar mota sannan na tashi da sauri na leƙa ta windo. Wata bakar mota na gani wadda ban santa ba. Sai dai hango mai kama da Abdullahi ya fito daga cikin mota yasa ne saurin ɗaukar hijabi na saka. Na zo na buɗe ƙofar falon na fito. Ko da na fito ya doso ƙofar rungume da namura a kafaɗarsa. A bakin ƙofar na tsaya shi kuma ya ƙaraso kusa da ni. Tun daga yanayin tafiyarsa da kallona da yake na fahimci cewa ba Abdullah ba ne. Domin mutum ɗaya ne yake min irin wannan kallon, wato Abdulhamid. Dan shi komai nashi a natse yake yi. Saboda ƙara tantancewa na ce Abdulhamid. Da sunansa da ya faɗa na ƙara tantance shi da kuma kallon haƙorinsa da ya buɗe bakinsa lokacin da yake magana. Dan shi haƙorinsa ya ɗan karye kaɗan. Ya faɗa maka? Ya gyaɗa min kai. Na je yin wani abu ne sai ya ce na biyo da ita shi zai shiga tiyata. Ya miƙo ta na karɓe ta ina haɗiye yawo. Ki yi haƙuri Halimatu. Kowane bawa da irin ƙaddararsa, kuma kowane gidan aure da kalar ƙalubalensa. Duk wanda ya faɗa miki aure na da daɗi 100% ƙarya yake. Akwai ƙalubale a cikin kowane aure da rayuwa kala-kala. Don haka ki yi haƙuri. An rubuto haka za ta faru da Namura. Don haka duk wani abu da zaki ba za ki iya tare wannan jarabawar ba. Rayuwa ko da yaushe tana cike da ƙalubale. Don haka duk abin da zaki kar ki yi shi akan yau, ki yi shi don gobenki. Ina roƙon Allah ya zama tare da ke kuma ya baki juriya da ɗaukar wannan ƙaddara. Amin, na gode. Na juya ina hawaye kamar wacce aka tsamo ta daga cikin kogin kuka. Na shiga ciki jikina na bani kallo na yake. A saman kujera na aje ta tana ta bacci, da alama allurar bacci aka mata domin ko motsi ba ta yi ba. Wani sabon kukan ne ya zo min, tausayinta da tausayin kaina ya rufe ni. Alhamdulillah Allah, duk abin da kai daidai ne. Idan ka ga dama sai ka kashe mu duka, kuma hakan daidai ne. Da baka so ba da komai bai faru ba. Kai ka kaddara min auren Aminu, kuma kai ka kaddara abin da zai faru a yau. Komai a cikin ikonka da yardarka ne ya Allah. Allah ka zama gatana, ka zama tare da ni. Allah ka yi min mafita, ka isar min ka isar wa ‘yata. Allah ka zaɓa min tsakanin ƙwato haƙƙin ‘yata da igiyar aurena, ya Rahmanir Rahim. Na ƙarasa cikin wani irin kuka da ban san da zamansa a cikina ba sai yau. Hawaye na share na tashi na shiga ɗaki ne alwala na so ma gabatar da sallah azhar.
ina sallar shi ɗaya yake ta kawo min wasu abubuwa da bai kamata na yi tunaninsa a lokacin da nake gaban Ubangiji na ba. Sai dai na yi nasarar faɗa wa Allah buƙatata kuma na kai masa kukana. A lokacin da na sallame sai addu'a ta subuce a bakina saboda tunanin da ya tari ya min yawa. Idan har na haƙura na bar rayuwar Namra ta tafi haka, ni tawa rayuwar za ta inganta? Ta ya za ta inganta bayan ‘yata za ta kasance cikin kunci? Ƙyale Baba Sadi zai canza mishi hali ne daga abin da yake yi? A'a, sai ma dai ya ƙara masa ƙwarin gwiwa yin hakan, saboda ya ga an ƙyale shi. Hakan kuma ba zai saka Aminu ya sauya halayensa ba. Me ma amfanin zama da mutumin da ke mu'amala da wasu matan a waje, wanda har ya zama silar lalacewar rayuwar ‘yata? Shin yin shiru zai amfane ni da wani abu? Jin bugun kofar falo da ake ne ya dawo da ni daga duniyar tunanin da na tafi. Tashi ne sanye da hijab ɗin da na sallah na nufi kofar falon. Ina buɗewa na ga Abdallah riƙe da hannun Adnan, ɗaya hannun nasa kuma riƙe da leda fara irin babban nan ta famasi. Aiman kuma na gefensa. Sam na ma manta da zancen ɗauko su daga makaranta sai yanzu. Bai kamata a ce har yanzu kina barin ƙanin mijinki yana zuwa ɗauko yaranki daga makaranta ba. Domin idan bai samu mace ba ma namijin zai iya lalatawa. Saboda duniyar yanzu ta canza, abin ba mace ba namiji ba. Shi ne abin da ya faɗa min kai tsaye, ni kuma na ƙara buɗe ƙofar falon. Adnan ku shigo ciki. Da sauri suka shiga falon, ni kuma na fito na tsaya a bakin ƙofar na janyo ƙofar na rufe. Kin yi kuka da yawa Halima, ga fuskar ki nan ta nuna. Kina tunanin kukan nan zai canza komai? Kina tunanin kukan zai sa ƙanin mijinki nadamar abin da ya? Ko kuma mijinki zai fasa neman matan da yake yi, ya daina gallaza miki? Haka zaki sa ranki a cikin kunci kina ta damuwa? Ƙasa ne da kaina ina jin wasu hawaye suna ƙoƙarin cika min ido. Na je gida don na kai miki yaron, don na yi tsammanin kina gida. Sai suka ce min wai kin tafi gida. Tunda na ji haka na san cewa sun karya miki gwiwa ko? Sun baki shawarar ki rufe sirrin saboda kar wani ya ji. Ƙanin mijinki ya ci bilis kenan? Ya ci amanar ɗan uwansa? Rayuwar aure ba rayuwar kunci ba ce Halima. Saboda kina neman lahirarki ko kuma kina son kyautata rayuwarki, bai kamata kullum ki zama cikin kunci ba. Bai kamata ki dinga tauye kanki ba. Musulunci ma bai yarda da irin wannan auren ba. Yaushe rabon da mijinki ya kusance ki? Hawaye ne ya fara sako min. Tabbas Abdallah yana da gaskiya. Akan ɗauki wata ɗaya, biyu, wani lokacin har 3 kamin Aminu ya zo min da buƙatarsa. Ba sai kin faɗa min ba, na sani. Dan namiji mai neman mata sosai kamar yadda Aminu yake baya iya kula matarsa ta gida. Duk abin da zaki ba zaki burge shi ba. Saboda idan shi sun buɗe akan wasu matan na waje, kuma ya yarda sun fi ki komai. Don haka babu wata daraja ko kima da kike da shi a idansa. Yana yawan faɗar baya son mace mai irin siffarki. Halittarki ba ta burge shi, kuma kin tara masa ‘ya'ya yana da ƙananan shekarunsa. A lokacin da yake buƙatar hutu ke kuma kina so ki hana shi jin daɗin rayuwa, shi yasa yake gallaza miki. Dagowa ne na kalle shi a fusace. Kana faɗin ƙarya da gaskiya akan mijina. Tsayawa ina sauraron ka ba shi yake nufin na yarda da kai ba. Baka san komai akan mijina ba. Babu ruwanka da rayuwarsa. Ƙwarai kuwa na san komai akan shi. Dan da yawa daga cikin abokanansa ina hulɗa da su. Kuma ki sani, mazinaci ba shi da sirri. Har jinjirin cikin da yake jikinki na san da shi Halima. Babu wanda bai san irin zaman da Aminu yake da ke ba a cikin abokanansa, saboda mijinki ba shi da sirri. Ban ma san taya aka kika aure Aminu ba. San ba mijin da ya dace ki aura bane. Baka isa ka shigo har cikin gidana ka ce zaka faɗa min wata magana banza akan mijina ba. Ka fita. Cikin wani irin tsawa na nuna masa gate raina a ɓace. Dama ya saba, a duk lokacin da muka haɗu da shi sai ya faɗi wata magana mara daɗi akan Aminu. Murmushi ya taɓe baki ya miƙo min leda hannunsa. Maganin Namra ne. Kar ki sake mata abin da zai tsorata ta, saboda kwakwalwarta a tsorace take a yanzu. Ya riga da ya gama tsorata ta, kuma tsoron yana tare da ita sai ta samu sakewa na ɗan wani lokaci, sannan ta koma normal. Ki rika gasa mata da ruwan zafi. Sannan idan kin ga dama ki ɗauke ta ki kai ta riko gidan ƙanin mijinki. Shine zan tabbatar da cewa kin fi ganin ƙimar mijinki fiye da yakki. Duk abin nan da kike idan wai dan ma gobanki kike yi, to ki sani goban naki ta fara lalacewa tun yanzu. Tunda har zaki iya barin haƙin yake akan aurenki. Yana faɗar haka ya juya a fusace ya sauka daga kan ɗan matattakalar da ke gurin. Ya nufi motarsa ya shiga ya ribas da ƙarfi, alamun da ke nuna ransa a ɓace yake sosai. Ni kuma na buɗe ƙofar falon na shigo, na mai da ƙofar na rufe na jingina a jikin ƙofar ina fashewa da wani irin kuka mai ƙarfi. Gaba ɗaya na rasa abin da zan yi. Shin maganar mahaifiyata zan bi, ko kuwa abin da nake ganin yafi? Masu saurare, shin wane Halimata za ta zaɓa? Aurenta da Aminu wanda shine rufin asirinta da na ‘yarta kamar yadda mahaifiyarta ta faɗa? Ko kuwa ƙwato wa ‘yarta haƙƙinta wacce aka lalata wa rayuwa aka mai da ita babban mace? Koya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.